in san samu ne zan so ki gaya mana yadda zaman su ya kasance da matansa guda ukun nan da suka kasance tare da shi har zuwa lokacin da suka rasu, musamman yadda aka yi musu kisan gilla kuma kisan mai tafiya da salo iri daya. Allah bai dan Allah ku ya haƙuri, ni aiwu ma zan koma, wallahi na haƙura da aiki. To yaya aka mai gadi ya ce a wajen ki ya samu labarin mutuwa? Wannan ne ya zama sanadiyar mutuwar mahaifiyata. Ke kuwa da Allah me yasa kika aikata wannan kisa? Masu iya magana na cewa an ƙi cin biri an ci dila, haka zalika dukkan abin da hannun hagu ya ɗauko tabbas hannun dama ne yake ƙoƙarin sanar da shi. Menene amfanin baɗi bare? Lissafi na irin na agwagwa, tafiyar kasaita da kuma loko-loko, tabbas idan aka bi diddigi da kuma sirri ana iya gane menene asalin faruwar haka. Laifi ne ƙarraga shi amma kuma an kasa bayyane menene yake faruwa. Kaddararsa ce haka, duk matar da ya aura kaddara ta kan fada mata, sai dai kash a inda gizo yake sakar menene dalilin faruwar hakar. Jinin mahaifiyata An ce ita ce matar Alhaji ta farko da aka fara kashewa a cikin gidan nan. Ya akai kika ci gaba da aiki a cikin gidan bayan ita ce ta kawo ki? Wallahi tallahi yalla bai babu abin da na sani a cikin wannan al'amari, iyakaci na da gidan na aikace kawai. Na buƙaci hakan ne domin gudanar da bincike na ƙarshe wanda kuma daga shi ne yake sa da insha Allah za a kawo ƙarshen wannan matsala. Kana nufin duk matan da Alhaji ya aura kana tare da shi? A'a, wace magana kake gaya mana? A'a, ina gidan nan lokacin su yayi. Sai dai ana al'amarin akwai rikitarwa a cikin sosai. Jinin mahaifiyata an bi diddigi da kuma kwakwafo domin a gano shin menene usulin wannan daukar rai da yake faruwa a cikin wannan gida, sai dai kash ba a gano ba. Jinin mahaifiyata kamfanin Jan Zaki Film Production tare da MMCD Global Investment suka dauki nauyin kawo muku wannan katon shirin mai suna Jinin mahaifiyata. Daukar nauyin shirin Abdullahi Koki, mashirin shirin Mubarak Yahaya Koki, labari da kuma tsarawa Masaud MMCD, mataimakin mai bada umarni Ibrahim Tili. Farida Amina ta rasu. A ranar da aka yi kisan nan na ƙarshe, ka kwana a cikin gidan nan? Yanzu na ji daɗi tun da an zo zube ban ƙwarya. Shi ma irin tashi kaddara ce don Allah abba ka kai sa a yi sakin nan. Sai a warware dukkan matsalolin da suke faruwa don Allah don annabi mana. Da kai kasuwa a lungu inda Allah ya sa kuɗin suna da yawa, gara ka je kasuwa inda Allah ya sa musu albarka, wallahi za ka yi mamaki. Ni ba zan yadda ya jaza maki talauci, hatta jikokina talaucin da yake damunsa ya shigo ya same su, jikokina ba zai yi ba. Jinin mahaifiyata bin diddigin da kwakwafin shin lissafi ne na gambul, bin diddigin da kwakwafin lissafi ne na dara, bin diddigi da kwakwafin lissafi ne na yatsan yan hannu. Jinin mahaifiyata ba da umarni Masaud Umar MMCD, mai tarere biro shi kadai san kudin rufinsa. Jinin mahaifiyata